idan ka gama sallah to kanka zaki sai kai addu'a ho addu'o'in nan kuma guda 11 annabi ya koyar ba wa irin wanda jama'a suke yi nasu ba irin wanda annabi ya koyar guda 11 don kuka kula na annabi ma ba a yi aiki tashi ya ne annabi suke an gama sallah ko daga sai kace astaghfirullah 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 wannan astaghfirullah da kai sau uku ka gama sallah ka yi istighfari ne alaka sallah da istighfari ba sai yi sako ne yake cewa astaghfirullah kuma ni ibada an ce astaghfirullah saboda ibadar mutuwa ba ta cika sai annabi ya koya mana wannan in mun gama sallah mu ce to Allah ba dan mu ba mun san mun ji mun ji zancen zuci mun ji kaza kaza to Allah mun tuba a karbi sallah ba dan mu ba shi ne ma astaghfirullah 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 sai kuma kace na biyu Allahumma anta salam ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام سيك الدعاء تقول انت تقول انت تقول والله ان بدل واجب يا اخوي السنه da sai mu ce kowa sai ya biya wani abu dan fara ce mai tsadar gaske saboda annabi sahabi ɗaya koya wa Mu'adh bin ce inni uhibbuka ya Mu'adh ina kaunarka ya Mu'adh kada kai sakaci bayan sallar farilla ba kai wannan addu'a ba Allahumma a'inni على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ان كان تفسير اللي يقول كان يوعى الدعاء ان سيك دوكا باب وتا الدعاء تكيتا فلو ده ابن كتش اللهم يا الله محمد كينا اني كتو مكيني على ذكرك ندين ذكري واتشي كان ذكري سي الله يتم كيك ذاك يوم يوعى كما وذاكرين الله كثيرا وذاكرا تسمي ما قم درجة وشكرك كتو مكيني da abin da ya maka da abin da kai da yake ko husni ibadatuka ka ce ma ke ibadat da zan yi da yake to ba ana ne yi ta da ikhlasi kuma da yake akan sunna ita ce mai kyau da imani da ikhlasi da sunna su suke sa ibada ta zama mai kyau yanzu da Allah ne ya rage anan baka zuka ba to ba ka gama ba sai ka ce Allahumma la mani'a lima a'ti wa la mu'tiya lima mana'a ولا ينفع ذا الجد من الجد لا اله الا الله مخلصين له الدين ولو كان يكافئون سيك سبحان الله على تدعو بابا ده سوف يكفي با ابو صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم كيف كان سوف لا يكفي مزيد من صلى الله لا يكفي مزيد من صلى الله دم ده سوف يكفي سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله حتى اذا اكلت والحمد لله لا لي لك جميل والحمد لله الحمد لله والحمد لله في كاية لا والله اكبر اقوي تفخيم يا ولد والله اكبر والله اكبر سمعت شيك قريب لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اذا wannan tarin sau biyar yana shiga akawun ɗinka kullun kana da 500 a cikin akawun ɗinka bayan sallolin biyar kai 100 ka zo kwanciya kuma ka kuma yin 100 ya zama 600 domin zaka kwanta in kana son Allah ya raba ka ko wannan ba sai an yi ba malaman da kuna zuba karafu a kan tuwa ku dinga tsaron ki wannan abin sai an biyo ku zo ne ba kuka ji aika sun da so kake ma aika ma ka samu lada